Watan azumin Ramadana ya bayyana, wanda ya tabbatar da cewa ranar Litinin shine ɗaya ga watan Ramadan na shekara ta 1445. A biyu ma cikin shirin domin jin cikakken labaran a tashar mata ARA Digital. Mahukunta a ƙasar Saudi Arabia sun tabbatar da cewa an ga jinjirin watan Ramadana na shekarar 1445 bayan hijira da Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Ana sa ran ganin watan na Ramadana a wannan rana a nan ma Najeriya, kamar yadda sarkin musulmi ya bada umarnin a fara duba da cewa yau ranar Lahadi shine wato ranar 29 ga watan Sha'aban na shekarar ta 1445. Yanzu dai mahukunta Saudiya sun tabbatar da haka kuma al'amura sun kankama, an fara shirye-shirye. An tabbatar da cewa ranar 11 ga watan Maris na shekara ta 2024 shine ranar 1 ga watan Ramadan, kamar yadda 'yan uwa musulmi suka fara murna. Fatan mu dai Allah ya sa mun shiga cikin watan Ramadana na sa'a, Allah kuma ya karbi ibadunmu ya sa muna daga cikin 'yantattun bayinsa.